Idan kai sabo ne da Allah a wannan channel din, ka daure ka danna mana subscribe. Yau zan yi magana ne akan yadda za mu saka alamar kararrawa a cikin bidiyon mu na YouTube channel. Abin da za mu yi da farko shine za mu shiga cikin Play Store din mu, za mu yi downloading din kayan masa. Ga kayan masa din mu na wannan application din mai ke a jikinsa. Wannan shine kayan masa din mu. Kayan masa wani lokaci yana da watermark, akwai kuma wanda ba shi da watermark, wato rubutun nan na gefe. Mu namu ba shi da watermark saboda mun ɗauko shi ba wanda yake da watermark ba ne. Abin da za ka yi shine za ka shiga create. Idan ka shiga create za ka shiga size ɗin bidiyo, kowanne kala kake so a cikin nan za ka zaɓa. In ka taɓa next, shi irin bidiyon za ka yi mai adadin faɗin. Da farko mu za mu shiga 16.9, za mu ce next. Mun shiga cikin aikin. Yanzu gashi nan mun shigo cikin aikinmu. Abin da za mu yi shine za mu taɓa wurin image ɗin nan, za mu saka background na adadin bidiyon da muke so mu yi. Za mu ɗauki bidiyo kamar na minti sakan 14. Abin da za mu yi, mu danna OK. Abin da za mu yi na gaba shine za mu shiga cikin layer. Idan muka shiga cikin layer, kafin dama za ka green screen ɗinmu na kararrawa. Abin da za mu yi shine za ka yi downloading ɗinsa, za ka sa belt green screen za su sako maka shi, sai ka yi downloading ɗinsa. Da yake ni na yi downloading ɗinsa, zan sauke muku link ɗin a description sai ku ɗauko wannan green screen ɗin. Nawa yana cikin folder nan mai bidiyo a rubuce. Gashi nan a nan, wannan shine alamar kararrawar mu. Abin da za mu yi shine gashi nan ya hau. Sai mu shiga cikin chroma key ɗin nan, za mu danna enable. Mun buɗe ta kenan, sai mu ce OK. Yanzu za mu yi play mu gani alamar kararrawar mu ta hau. Kun gani? To ta wannan hanyar ake bi a ɗaura alamar kararrawa. Idan ka gama bidiyon ka, za ka iya sa shi a farko ko a ƙarshe, sannan za ka taɓa alamar saving. In kana so sai ka yi exporting ɗinsa. Yanzu za mu yi exporting ɗinsa. Idan mun yi exporting ɗinsa, za mu ga yadda ya hau. Yanzu gashi nan yana exporting, zai fita ya zama bidiyo ne kawai, na misali ne don mu ga yadda alamar kararrawar ta hau ne. Bari mu jira shi mu gani. Yawo gashi nan yana tafiya. Yawo to bidiyon ya ƙare. Abin da za mu yi a nan shine za mu je mu kalli wannan bidiyon namu. Misali, za mu ga wannan bidiyon namu da muka yi yanzu, wanda muka yi mai alamar kararrawa. Bari mu kalle shi a cikin wannan folder mu ga yadda bidiyon namu ya yi. Saboda wayan akwai kaya a kanta, shi yasa take yin nauyi wani lokaci, har take yin sacin. To ga bidiyon mu kamar yadda muka yi. Wannan shine background ɗin mu, sannan ga yadda muka saka alamar kararrawar mu. Jama'a kun gani ku? To madalla. Dala idan ka ji daɗin wannan bidiyo namu, to ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar kararrawa. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.